بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيرغوة رمضان شكرا تدبو دايا تدري هدو دا أربعين دا هدو wan daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda zamu tattauna a cikin wannan littafi, Allah ya ta'ala ya datar da harshen mu akan daidai, abinda kuma yake kuskure Allah ta'ala ya kame harshen mu akai, ya kuma gafarta mana abinda muka yi tuntube akai. Kuna cikin suratul tariq, kamar yanda jiya muka tsaya wannan sura, mun tsaya kan rantsuwa ta biyu da Allah ya sake jerantawa a cikin wannan sura, na dan adam ya gane cewa ubangijinsa yana da iko akan shi, kuma yana da iko da ya tada shi tunda shi ya samar da shi daga babu. Yana da ikon ya dawo da shi filin kiyama da kuma tambaye shi abin da ya aikata. Da Adam da yake tunani haka ba zai yi ba, sai Allah madaukakin sarki ya buga misali, yace dan Adam ya duba zuwa ga abin da Allah ta'ala ya halicce shi. Allah ta'ala ya halicce shi ne daga wani ruwa mai tunkunan juna. Wannan ruwa Allah ta'ala ya faɗi daga inda ruwan yake fitowa. Sannan Allah ta'ala bisa ga hukuncin sa da kaddarawarsa ya maida shi mutum, aka haife shi, kuma Allah ya daura masa ayyukan da zai yi a gidan duniya. To dan Adam yana inkari in ya koma zuwa ga Allah. Akwai masu inkarin cewa Allah ta'ala ba zai tada su ba. Allah kuma ta'ala a ranar da zai tambaye, za a bayyana aikin da kowa ya yi. In ya aikata ayyukan alkhairi ko min karancin shi, za a bayyana masa. Haka in ya aikata aikin sharri ko min karancin shi, za a bayyana masa. Shi yasa Allah ta'ala ya kira ta da yawma tubula sarair, ranar da ake bayyana asirai. Ake bayyana asirai duk abinda mutum ya aikata na alkhairi, Allah ta'ala ya ce koda kwayar zarra ne zai gan shi. Haka abinda mutum ya aikata na sharri, Allah ta'ala ya ce koda kwayar zarra ne shi ma zai gan shi. To kuma dan Adam ya sani a wannan rana ba wani mai taimakonsa, babu wani wanda zai ba shi gudunmawa, bisa ga yana da mulki ko yana da dukiya ko yana fada aji, ba wanda zai amfane shi a wannan rana. Allah ta'ala ya sake rantsuwa ya ce was-sama'i zatir raja, Allah ya rantsuwa da sama ma'abociya, abinda ke komawa shine ruwan sama. Allah ya rantsuwa da sama da ake yin ruwa a cikinta, ake rani ake damuna. Allah ya rantsuwa da ƙasa wacce take tsagewa take fidda tsirrai, in ma shukawa kai zai fito, in ma baka shuka ba, abinda Allah ta'ala ya nufa ya fito a cikin ƙasa, to wannan abin zai fito. Allah ta'ala ya ce innahu, lalle shi alqur'ani, laqawlun fasil, magana ne daki daki. Shi alqur'ani magana ce wacce take rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Shi alqur'ani magana ce da take rarrabewa tsakanin kyautatawa da rashin kyautatawa.
shi alqur'ani magana ce da take rarrabewa ga dukkan abun da dan adam yake aikatawa tace wannan abu kaza haramun ne tace wannan abu kaza halasti shi ko qur'ani shi yake rarrabewa tsakanin fari da baki mutun ya gane abun da aka umurce shi shi yake yi ko abun da aka hana shi shi yake aikatawa to duk abun da mutun yake na aikin alkhairi ya sani in qur'ani yace yayi ya sani imma yana aiki na sharri ne qur'ani ya hana shi kuma ya ci gaba da aikatawa to wannan shi ma ya sani manzon Allah yayi bayani shi aikin zunubi kowa in ya aikata ya san zunubi ya aikata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta ay yaqli alaihi an-nas zunubi shine abin da yake ma kaikayi a cikin ranka idan mutum zai aikata zunubi zaka ga yana buya idan mutum zai aikata zunubi yana boye fiskan shi kar a gan shi idan mutum zai aikata zunubi zaka ga yana zuwa inda ba a san shi ba saboda me yasa saboda kada wani wanda ya san shi ya gan shi yana aikatawa shi yasa zaka ga ko dan fashi ne in alama akwai wanda za su iya gane shi sai yasa wani abu a fiskan shi wanda ba za a iya gane shi ba saboda yana tsoron kada wani ya ce na gane hadda wani a cikin wanda suka yi ta'adi kaza shi yasa aikin zunubi ko ina ake yin shi manzon Allah ya ce shi mai aikata shi baya so mutane su shiga saboda me saboda abun da yake yi yafi kowa sanin sakon Allah ta'ala yake shi yasa manzon Allah ya ce wal ismu ma haka fi nafsik zunubi shine abun da yake ma kaikayi a cikin ranka in mutum zai aikin alkhairi zai bazama a gaban mutane yana aikatawa saboda aikin alkhairi za a yi da za a yi sallar jana'iza za a gan shi tsahun gaba yana kokarin daukar gawa saboda aikin alkhairi za a yi da sadaka zai yi yana gaba yana bayarwa saboda ya san aikin alkhairi ne da ruwa zai saya ya sha zai saya ruwa ya sha a bakin shago amma tsabar rashin gaskiya za a ga mutum ya je shagon da ake sayar da taba zai mika kudi a cikin tafin hannun shi kai da kake gefe ba za ka san me yake mikawa sannan mai shagon zai dauko taban a cikin leda a tafin hannun shi zai mika kai da kake gefe ba za ka san abin da mai shagon yake mikawa ba in ma taba ne in ma kwaya ne haka zai karba ya sunkuyar da hannun shi kasa ya juya ya tafi ya je ya kuya a gefe ya sha abin da zai sha me yasa yake aikata haka saboda zunubi yake aikatawa inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi sa manzon Allah ya ce wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta ay yattali alaihi an-nas kana kyama kana baka so mutane su gane ta'adin da kake yi saboda kai kanka ka san babu kyau ya kai dan uwa mai albarka me yasa zaka aikata tunda baka gamsu ba baka nitsu ba me yasa zaka aikata ka bari ka daina shi maka alkai za ka ga ana azumi mutun iya wani ta'addanci in ya hangi wani sai ya alaye sai ya zame kaman ba a waje yake ba to me yafi maka alkhairi ka daina ga baki daya wai kuma a hakan kai ne mafi alkhairi akan wanda zai zo a gaban mutane ya bayyana aikin zunubin shi wanda yake dan boyewa yake dan sakayawa to wannan ana tambata mishi rahamar ubangiji wata ran zai daina aikata wannan laifi amma wanda zai zo gaban ku ya kunna abin da zai kunna ya sha dan ya nuna muku shi cikakke ne to wannan ana dauke mishi tsammanin rahamar ubangiji a tattare da shi Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya to ita qur'ani tana rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya wa ma huwa bil hazar ita kuma alqur'ani ba abun wasa bane kafin zuwan qur'ani ana gasan iya salon zance shine ana zace ana gasan waƙoƙi na kalmar na larabawa wani zai zauna zai yi zube na waka ba fa irin wakan da ake ji yanzu ba wanda kidan yafi wakan yawa da wani ne zai zauna bisa ga fasaha ya zubo baitoti masu amfani to dan ka saurari wannan ba kai laifi ba amma mafi yawa yanzu sai ka samu kashi 70 na wakan da ake zuben kida yafi yawa wanda ma kidan ba zai bari ma ka fahimci abinda mai wakan yake cewa ba to shi alqur'ani ba abun wasa bane
ba abun da mutane suke izgili bane da shi shi qur'ani magana ne na Allah madaukakin sarki wanda ya aiko shi zuwa ga annabawa to su suna yi qur'ani izgili sukan ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina mai kawo maka tatsuniya yaya kwanan nan baya kawo maka tatsuniya kamar yanda ummu jamila take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace ina wanda yake karanta ma ƙaryan nan bi ma'ana malaika jibril yanzu baya zuwa me yake faruwa lokacin da wahayi ya yanke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta kasance tana izgili ga manzon Allah akan wahayin da ake yi masa su ita tana ga cewa wani ne yake zuwa yake karanta masa tatsuniya manzon Allah hankalin shi ya tashi wahayi ya yanke har ya kai ga kafirai suna masa izgili Allah ta'ala sai masa albishir ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir sai Allah ya kiraye shi saboda ya shiga damuwa kuma ya shiga wani yanayi da ake masa izgili akan alqur'ani to shi qur'ani ba abun izgili bane magana ce ta Allah madaukakin sarki Allah ta'ala ya ce innahum yaqiduna kaida lalle yahudu da nasara suna kulla makirci makirci na sosai akan alqur'ani wanda ko wannan makirci ba za su daina kulla shi akan addinin musulunci ba har tashin alqiyama duk inda kaga wani ya zauna wanda ba musulmi ba abinda yake kullawa yaya za a yi a cutar da musulmi shi ko musulmi kullun abinda yake yi yaya zai yi ya saukar da adalci saboda kada Allah ya kawo shirin tashi alqiyama in kaga ba yahude da ba nasara ya yadda da kai to ka dawo addinin shi ne haka Allah ya bayyana mana a cikin alqur'ani walan tarba anka alyahud ولا ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما ba yahudiya da ba nasara Allah ta'ala ya ce ba za su taba yadda da kai ba hatta tattabi'a millata har sai ka zanto kana bin tafarkin su shi yasa za ka ga musulmi zai yi wata dabi'a da waɗanda ba musulmai ba sai ya ce to abin da za ka fara ganewa shine bari ya sa irin kayansu saboda in ya shiga cikin su ya saji shi ko in zai zo cikin ku har abada ba zai sa kayan ku ba saboda ba zai canja identity nashi ba duk da ita tufafi al'ada ce in ka je wata ƙasa za ka samu limami ne zai sa coat din shi da necktie din shi ko hula babu a kai shi haka zai hauka minbari ya buga huduba ka isa ka ce bata yi bane ba ka isa ba saboda al'adan kasar ce haka wata irin kasa irin kasan Bangladesh da aka ce ai za ka tunanin America America yanzu sun fara sa jamfa za ka ga suna da'awa da fararen jallabiya a wuraren da suke yawo suke da'awa to amma su can mafi yawa tubabin su kananan kaya ne haka za a ga mutum ya hau kan minbari da kananan kaya to amma a nan Najeriya da yanzu lokacin sallah zai yi a ga limamin juma'a ya fito da necktie ya hau kan minbari in aka yi rashin dace biyu bisa uku masallacin waɗewa za su wani dattijo Allah ya masa rahama wannan ya rasu muna roƙon Allah shi gafarta masa in lokacin sallah yayi liman bayani in za a wakilta wani ya ja sallah daga cikin samari
in ya ga mai kaza nan ka sai ya ce banda wannan saboda liman a tube bare ja su sallah ba bi ma'ana liman a tube liman da kananan kaya su dattawa in sun ganka da kananan kaya suna ganin ka kana tafiya kirara ne kuma ku kanku samari kun tabbatar da haka me yasa in aka ce sirtinka yana son ganin ka me kake yi me yasa ba za ka je da jesi ba amma za ka zo kai sallah da jesi to me yasa da aka ce sirtinka yana neman ka sai ka tafi da jesi wani ma da tirikota zai zo da jesi wai ya zo sallah manzon Allah ya ce ku riki ado in za ku zo ina in za ku zo sallah ba a ce ku riki ado in za ku je gaida surkunanku ba in za ku zo ganawa da ubangijinku da kana tafiya da tirikota da jesi a ce mai martaba sarkin Gombe yana neman ka yanzu abin da za ka fara cewa a ina zan samu garinsa ita ce tambayar farko saboda ka karrama shi ka mutunta shi to me yasa sai sallah ne za ka zo da shi to shi ba yahudiya da ba nasare ba zai taba amintuwa da kai ba sai ka bi ta farke shi sai ka yadda da abin da yake yi kuma sai ka yi koyi da shi in ka yi koyi da shi za ku tafi tare kuma shi duk inda zai je ba zai canja ɗabi'arsa ba ba zai canja al'adarsa ba wanda ma hasali kafin zuwan musulunci yahudu bai yadda da nasara ba nasara bai yadda da yahudu ba asalin ba nasare shine mutumin da yake sa jamfa da rawani ba yahudiya shike dangale kayan shi ya yayyanki kayan shi baya sa cikakken kaya shine waye shine ba yahudi shi ko ba nasare riga yake sa wa jamfa har kasa da rawani amma yanzu a Najeriya wanda ba duk da yanzu a arewacin Najeriya za ka ga mutum da riga da wando da gare amma ba musulmi ba ne saboda kayan al'ada ne Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sa doka duk wani musulmi in yayi rawani yayi wa rawanin shi jela kuma ya sako rawanin ta gefen dama saboda nasarawa suna rawani amma rawaninsu zagawa suke to yaya za a gane musulmi da banasare shine sai da Umar ya ce to banasare in yayi rawani irin rawanin da limaman juma'a suke sai a sake dan wani guntun jela ta gefe ko ta baya to wannan guntun jelan da shi ake gane wannan musulmi ne ko a ce wannan banasare to in za ka yi rawani kai ma ka yi rawani irin na musulmai in ka zaga ka zaga karka bar shi a zage ka dan fidda jelan shi sai ka sake shi ko ka fidda abin da za ka rufe fuskanka da shi duk da suna rufe fuskokinsu tare da shi kuma manzon Allah ya yi umarni da a saba wa yahudu da nasara saboda lokacinsu ɗabi'arsu ce kowa yana fifita kanshi ba yahude ma cewa hasali cewa ya ba mai shiga aljanna sai ba yahude وعاموا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين kaga wai ba yahudi ne ba mai shiga aljanna sai shi saboda shi ba yahudi yana amfani da littafin da aka bawa annabi Musa shi ba nasara yana amfani da littafin da aka bawa annabi Isa to sai ba nasara ya ce to ba yahudi ba zai shiga aljanna ba saboda bai yi imani da annabi Isa ba ku kalli wani son kai a fili su yahudawa su aka fara aikowa annabi Musa ne ya zo gabanin annabi Isa da aka aiko annabi Isa suka yi imani sai suka ce dole mutanen annabi Musa su ajiye littafinsu a Taurat su yi amfani da Injila to da suka shude suka ci gaba da wannan jayayya sai Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai aka ce to duk ku ajiye a Taurat da Injila ku dauki Alkur'ani
sai suka ce a to muhadumu yaki wannan bawon Allah in ba muhadumun yake shi ba zai ci galaba akan alhali kuma sun karanta al-tattafan su cewa Allah zai aiko wani annabi hasali ma Allah yace sun san shi kamar yadda suka san iyayen su sun san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san iyayen su Allah yace me ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu ba yanda za su yi su buye masa sun san shi sani na hakika wanda da sun gan shi za su gane wannan manzon Allah to amma saboda son zuciya sai suka hada kai domin su yaƙi musulmai to duk inda ba yahuda yake in ba musulmi ba nasare abokin gaban shi in kuma akwai musulmi ba yahuda da ba nasare zai hadu don su yaƙi musulmai shi sai Allah ya ce innahum yakiduna kaida su ba yahuda da ba nasare suna shirye makirci makirci na sosai akan addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ba yahuda zai ma dadin baki zai ma a baki ne saboda me saboda kawai shi ya faranta maka alhali ƙarya ne alhali ƙarya yake wasu ma munafikan za su zo su nuna ku cewa su musulmai ne alhali su ba musulmai ba ne in sun koma wajen kafirai sai su ce kawai wannan muna musu izgili ne sai Allah ya ƙalubalance su to da Allah ne za su yi izgili wanda ya san ka ya san abin da za ka aikata gobe ya san makomarka shi za ka yi wa izgili Allah ta'ala ya gaya manzon Allah lalle su suna shirya makirci makirci na sosai wa akidu kaida Allah ta'ala ya ce to so shi ku Allah yana maida musu da makircinsu bisa ga abin da suke shiryawa wallahi da ba dan Allah yana taimakon musulmai ba da musulmi a Najeriya ba zai shawuwa ba da musulmi a Najeriya ba zai shawuwa ba ko iya zaben da aka yi na shugaban kasa ya haska wa mutane sun san matsayin da suke ciki a Najeriya tun 1999 a Najeriya ana zaɓe ne akan addini musulmi ne ba ya yi akan addini hasali ma musulmi za a ɗauko a bashi kuɗi don a lalata ƙuri'un wani musulmi saboda a haramta masa shi ko maloho ya ji daɗi an bashi kuɗi duk abin da za a bashi a duniya mai ƙarewa ne kuma za a mishi alƙawura alƙawuran da kuma ƙarya ake mishi saboda su kansu suna shaidawa in ka ga sun maka alƙawari abu ɗaya za su biya maka yadda su ce ma Allah ɗaya ne kuma wannan damar ka sani Allah ɗaya ne sun an fidda a jam'iyyar farko aka fidda musulmi jam'iyya na biyu aka fidda musulmi suka ce to su ba su yadda ba saboda an raina su dole sai sun fidda wata jam'iyya sun kawo nasu saboda su nuna cewa su ma sun kai matakin da ba a isa a wulakanta su ba ana ta kokarin a fahimtar da mutane abinda suka shirya amma manya-manyan mutane da malamai sun shiga idonsu ya rufe ba shi suke kallo ba suna kallon abinda zai amfane su a gidan duniya wanda in aka ci zaɓen sun wada su amfana abinda kainan suke kallo kuma malami ba a san shiga harkar siyasa ba siyasa ba ta su bace bi ma'ana ba ta shi bane ya fito ya dinga kare ƙarya yana faɗan ƙarya akan wani don a zaɓe shi ba aikin malami bane aikin malami shine ya bayyana wa al'umma qualities na wanda ya kamata a zaɓa shikenan ya gama aikin shi amma ya kama suna ya ce ku zaɓi wane saboda ya cancanci kaza ya yi wa addini kaza ba a bukatar ka gaya wa mutane mutanen da kake gaya wannan ba dabbobi ba ne suna da hankali a kansu kuma Allah ya ce musu su yi tunani shi yasa Allah ya ba su alkur'ani kuma Allah ya ƙalubalance su afala ta'qilun ba za su hankalta ba ba za su yi tunani ba
akwai bukatun ka tare mutane kace ku zabi wani saboda yayi kaza yayi kaza babu shi in ba yayi ka sani in ma bai ba ka sani kaga babban malami yana fadan abun da ƙarya ne shi kanshi ya san ƙarya ne kuma wai yana fada don ya kare wani kuma yana fadan sunan shi wannan kuskure siyasan nan sun fi kowa sani Allah ya zabi wanda zai zaba sun fi kowa sani alkhairai da sharrin dake kowa kuma sun fi kowa sani su suke karantarwa ba yahudi da ba nasare ba zai taba yadda da kai ba hatta tattabi amillatun har sai ka bi tafarke shi su suka yi analysis waɗanda ba musulmai ba suka ce suna da ƙuri'u katin zabe a Najeriya na kimanin miliyan 14 wani jami'i ne daga cikin jami'an wajen ibadar su yake min analysis ɗin kafin zabe suna da shi guda 14 sun kyautar da 2000 a matsayin invalid 2000 a matsayin invalid vote to suna da nawa suna da 10,012 don haka sun ci zabe babu wani wanda ba musulmi ba a Najeriya kafin zabe bai maka alwashin sun ci zabe babu shi sun fito a majami'ansu suna rantsuwa da abin da suke bautawa cewa sun ci zabe saboda sun yi imani cewa wanda ba musulmi ba ba wanda zai zabi musulmi kuma haka ne sai aka kwada ƙuri'a mu ko mun sani ƙuri'a yana kaiwa yana komowa amma abin da Allah ya yi shi yake tabbata in duk duniya za ku taru manzon Allah ya ce da mutanenku da aljannunku don ku cutar da wani manzon Allah ya ce me lan yadurruhu shay'a ba za ku cutar da shi da komai ba illa kataballahu la face abin da Allah ya hukunta zai cutar da shi da aka yi zaɓe a lissafinsu 12,000 sai ga shi sun raba 12,000 gida biyu su sun ɗauki kashi sun ba wa ɗaya gidan kashi gidan da suke ga za su mata illa sai ga shi ta samu 8,000 da muka gamu da shi ya ce 12,000 ka ya fito ka kun raba ya ce ya rantse da wanda suke bautatawa ba wani wanda ya zaɓi musulmi a cikin membobinsu na ce kar ka rantse da abin da baka sani ba saboda gaibi ne na ce ni da kai duk yadda muke da kai ba zan yi rantsuwa a kanka ba saboda ban san abin da ke cikin zuciyarka na ce to mu musulmai inda nakun ya ci mun sani Allah ne ba shi in duk za mu haɗa kai mun fi ku yawa amma ba za mu iya kawowa ba sai in Allah ya kawo to Allah ne ya kawo shi to wannan shi ne musulunci shi musulmi in asabatu barra sabara fakana khairun la in abu ya same shi da cutarwa sai ya haƙuri saboda haƙurin shi ya fi alkhairi a gare shi wa in asabatu farra shakara in kuma abun farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah shi ta manzo Allah ya ce ajabul li amri almu'min al'amarin mu'mini abun ban mamaki ne shi in abu ya zo abun da yake so ya samu sai ya gode wa Allah in ya samu haka sai haka ba sai ya haƙuri to su yahudu da nasara Allah ya ce innahum yakiduna kaida suna shirya makirci na sosai akan addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ba dan Allah ya dau alƙawarin zai kare Qur'ani shi ba da sun canja Qur'ani a lokacin da aka yi case din 11 September abinda aka fara cewa shine a dauki Qur'ani hannun musulmai duk wata ayar jihadi a cire ta a cikin Qur'ani kun san inda matsalan take sai aka rasa waza a bawa kwangilan waza a bawa kwangilan sai aka rasa to duk wanda ka bawa kwangilan ba zai iya ba duk abun da zai ya cire aya kai ya cire wasali kai ya cire digu a Qur'ani wallahi wanda yake shara sai ya gaya masa an cire digu a cikin Al-Qur'ani saboda Allah ya sanya Qur'anin nan a cikin zukatan musulmi su kalubale ma ga littafinsu ba su haddace shi ba
basu kuma san abin da ke cikin littafinsu ba. Allah ya saka wa gwamnatin Qatar da alkhairi ta shirye World Cup a kasarta saboda ta yi da'awa ta musulunci. Shi musulmi yana shirye wani abu da kuke gani sharri amma alkhairi ne ga al'ummarsa da addininsa. Wani zai iya cewa bari ya shirye fati sai an gama tare gama garin an taru za a fara fati an sa kida an gama cika sai ya kashe sai ya jawo ayoyi ya musu wa'azi jikin kowa zai mutu a ba kowa abinci da kudin mashin ya koma gida. Kaga yayi amfani da hanyar da zai hada su yayi da'awa inda cewa kai azo za a yi wa'azi ba mai zuwa amma azo yau da daddare akwai get together kowa ya dauko yarinyar shi za a get together sai an cika hall an cika an saki kida an fara dan cashewa sai a kashe kida sai a kawo abinci sai a raba ana fara cin abinci ya ce to wa zai fito ya dan mana nasiha to a wajen nasihan nan in ya fara saki ayoyi da hadisai kowa hidai gaina sun koyar da kanshi akwai malamin mu ta faru da shi an gayyace shi fati shi kawai da gayyace shi sai ya je aka kai shi hacce bude ya zauna aka gama shashewa awa biyu ango amarya kowa an shashi an gaji yana zaune sai aka ce za a tashi shi bari a kira malam ya rufe taro da addu'a aka kira malam ya tashi ya zo zai rufe taro da addu'a yana zuwa sai kai mike sai fara innal hamdulillah daga nan kowa sai fara kallon juna ya gama kutubatul haja ya fara jawo musu ayoyi na waɗanda Allah yake halakar da su a lokacin da suke sakonsu ya fara karanta musu ayoyin azaba yanda ake kama ɗan wuta ake damdar su khuzuhu faqullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zawqaha 70 zira'an fasluku hankalin kowa sai tashi saboda in ka mutu a wajen nan za a tada kai za a daure ka da kacha a ja ka mala'ika ya yi mutajjawa da kai ya jefa ka cikin kasar wuta sannan ya dinga gaya musu irin kalalon irin nau'o'in abincin yan wuta da in suka mutu a wannan waje abinda za su ci a cikin wuta ya gaya musu irin kidan da kunnensu ya ji irin tafashashen dalma na wuta da za a dinga durawa a kunnen dama yana fita ta kunnen hagu yace bai bar wajen ba sai da kowa zub da kwalla ya zub da kwalla to in ka san zaka tara shaydanu ka musu wa'azi in ka ce a zo za a yi nasiha ba za su zo ba ka shirya musu get together amma da an zo kafin a fara shashancin sai a gabatar da nasiha kasar Qatar Allah ya musu albarka kasa ce mai ubar dukiya da ta hada World Cup ta hada ta kashe kudin da ba a taba kashewa ba a duniya a wasannin kwallo sannan ta tanadi abun da ba a taba tanada ba a duniya a wasannin kwallo amma don me kasar ta yi ta yi ne saboda da'awa duk wani malami da'i a duniya sai da ta gayyace shi abun da samu kawo kisar mun kawo bayanin ba su haddace littafinsu ba da aka zo quarter final sai Dr. Zakir Naik sai aka shirya mishi wani lecture yana cikin lecture sai yake sai wata ta tashi take kalubalantar shi akan abun da yake fada akan littafinsu ba gaskiya bane akan me yasa su yace suna bautawa wani koma bayan Allah alhali su Allah suke bautawa amma suna bauta masa ne ta hanyar Annabi Isa da ya tashi sai wata tambayoyi guda biyar waɗanda duk a cikin littafin suke tace bata san su ba ya dinga fada ana bude mata littafin da shafin da namban ayan da sunan sura yanda muke da sura kamar a ce suratul tariq aya ta 15 to haka za a ce musu chapter john bas kaza to bata ma sani ba kuma tana kalubalantar ta to duk abun da za su shirya akan Qur'ani Allah ya dau alƙawari zai kare kai shi amma manzon Allah ka sani innahum yakiduna kaida
suna shirya ma makirci makirci na sosai muka ce akwai satan ansa karkashin wannan aya me satan ansa duk wani shugaba a office in dai akwai musulmai da waɗanda ba musulmai ba ka sa a ranka suna shirya maka makirci makirci na sosai ka sa a ranka suna shirya ma gadan zare ko ka sani ko baka sani ba dole ne wannan saboda dabi'a su ce al'ada su ce amma abinda suke shirya ma zai hana ka musu adalci ba zai hana ka musu adalci ba duk wanda yake da haƙƙi ka dauki haƙƙin shi ka bashi saboda in baka bashi ba Allah zai tambaye ka nan tashi alƙiyama amma ka sa a ranka ba su aminta da kai ba kuma suna shirya ma makirci me za ka yi ka kubuta daga makircin su shine ka riƙi salloli guda biyar akan lokaci ka mutunta masu farin gemu inji manzon Allah ka mutunta dattawa duk wanda ya girme ka ko a office ko a shekaru in yi ma magana ka saurari abin da yake faɗa kar ka wulakanta wanda yake da shekaru kar ka aibanta shi kar ka gaya masa mummunan magana saboda dan adam abun karramawa ne abun mutuntawa ne ka kuma sani a ranka duk abun da zaka yi a wajen su ba adalci bane inda zaka dauki appointment musulmai biyu wanda ba musulmi ba daya ka dauka ka ba wanda ba musulmi ba to baka musu adalci ba in ka dauka ka ba wa musulmin yadda za su zage ka haka za su zage ka in ka ba shi wanda ba ma musulmi ba to me haƙƙi a kanka waye cancanta ka bawo waye ke da tsari in duka sun cancanta kowa yana da matakin da ya kai a bashi to ka bawo musulmi kafin ka bawo wanda ba musulmi ba amma wanda ba musulmi ba shi ya cancanta ka bashi to kar ka dago musulmi ka bashi kai corruption kai rashawa shine corruption ba wanda ba musulmi ba saboda shi yafi cancanta da a bashi amma in akwai zabi akwai dama to wannan zaka iya amfani da shi amma in ba zabi ba dama ana bin label ne wanda yazo ba musulmi bane to amana ce ka dauka ka bashi in baka bashi ba Allah zai tambaye ka nan tashi alƙiyama in banda musulunci wa zai wannan abu wallahi ba sai musulunci amma su mutumin yana level 1 musulmi yana level 10 za a dauko shi daga level 1 ya kuma level 11 saboda a daura musulmi akan shi saboda a daura shi akan musulmi kuma musulmin bai isa ya ce zai magana ba wani haka yake cewa zai aje aiki ba zan faɗi ministrin da yake aiki ba a Lagos yake yace za a kawo sabon staff ko wata biyar bai ba shi wajen shekarar shi takwas yana aiki kuma an dauke shi a matsayin graduate amma yace ba ya samun promotion sai dai a dinga dauko na kasa da shi ana daura su akan su kuma shi kada yake zuwa office akan lokaci kuma baya tashi sai lokaci yayi duk abinda za a kama shi da laifi a kore shi an rasa to bari a masa abinda zai ji haushi ya aje aiki muka ce karka aje aikin ka ci gaba in musulmai sun zo office din su kai kake bin kadun su akan haƙƙin su ake ba su to in kuma wajen wa zai bin kadun su babu to in ka kalli wannan kadai ka zauna kai to kai musulmi ka sani innahum yakhiduna khayda waɗanda ba musulmai ba da suke aiki karkashin ka ko a saman ka suna shirye makirci makirci na sosai in ka riƙe Allah da manzon shi ka bi dokokin Allah wa akidu kaida to Allah yana maida musu makircin su yana komawa kansu shi da ba a promoting nashi aiki in ya kwade daga kan ogan su kwata kwata har zuwa ƙasa sai an ce a kira wani in ya zo za a ce abu kaza ya faru ba a rasa kaza ba ba a ga abu kaza ba zai ce to ku ɗauko takarda ku rubuta abu kaza ku sa abu kaza ku cire abu kaza ku gyara abu kaza wannan file din ya gyaru sai a tafa a ihu shikenan iya tafin da ihu shine iya reward din shi me ya kamata ai sai a promoting nashi amma ba za a yi ba saboda me shi musulmi ne sai ka je inda
waɗanda ba musulmi suke rinjaye za kai kuka akai kuka musamman inda nake karatu yanzu haƙƙi a fili na musulmi wallahi ba za a bashi ba kuma bai isa yayi magana ba vice chancellor aka turo musulmi daga NUC suka turo vice chancellor musulmi suka ce wallahi ba zai yi a makarantar ba suka yi zanga zanga haka aka hana saboda me suke da jiha kuma haka aka zauna lafiya da Gombe aka yi da za ka ga musulmai malamai su za su fara jan aya akan ayi adalci me yasa saboda musulunci ya karantar da adalci inda kawa aka yi da musulmi da ba musulmi ba dukan sun cancanta sai mu ce a bawa musulmi saboda duka sun cancanta amma in musulmin bai cancanta ba akwai abun da ba shi da shi wanda ba musulmi ba ya cancanta dole a bashi shine adalci bashin shi zai sa wajen ya ci gaba rashin bashi shi zai kashe wajen makarantar ana lissafi an bude ta da Bayero University Kano amma yanzu Bayero ta ci gaba da ta ninka makarantar sama da sau 30 daga tsarin gine-gine da tsarin abin da ake karantarwa saboda me a cikin Bayero an dauki waɗanda suke aiki waɗanda ba musulmai ba an ba su matakin da sun kure a fannin karatun boko amma a can ba za a baka ba kenan yin adalci yana kawo ci gaban abu to duk abin da ake so a ci gaba kuma sai a yi adalci shi yasa duk ƙasar musulmai ko inda musulmai suke shugabanci za ka ga ana samun ci gaba saboda me saboda adalcin da suke tsayarwa Allah ta'ala ya ce famahilil kafirina ga wata sata amsa ka dakata wa kafirai amhilhum ruwaida ka bi su sannu sannu ka yi taka tsantsan da su za su shirya ma gadar dare za su kai ka su baro ka za su zo su maka zaƙin baki ka hau alhali sun kifar da kai to Allah ta'ala sai yake ga manzon Allah famahilil kafirina amhilhum ruwaida ka dakata wa kafirai karka musu gaggawa ka dakata wa kafirai karka musu gaggawa saboda al'amarin da suke ciki za su iya kifar da kai me yasa aka ce ya dakata musu da suka tabbata manzon Allah ba zai bauta wa Allahnsu ba sai suka ce manzon Allah to ya Muhammad ba za su ce ya Rasulullah ba saboda ba su yarda cewa shi manzon Allah ba in suka ce ya Rasulullah sun musulunta to mun yarda abinda kake bautawa mun yarda to amma ba za mu bauta mishi ba sai ka zo yau yau yaushe litinin ko yau litinin mu bautawa Allahnka gobe talata ka bautawa Allahnmu jibi laraba mu bautawa Allahnka gata alhamis ka bautawa Allahnmu to mun yarda manzon Allah sai ya shiru saboda manzon Allah yana kwaɗayin su shiga musulunci shirun da yayi sai Allah ya aiko dan aiki qul ya ayyuhal kafirun la ta'ala ya aiko dan aiki ul kace ya muhammad ya muhammad ul ya ayyuhal kafirun kace ya ku kafirai ana ga manzon Allah shirin da yayi kar ma ya ji cewa zai yadda yayi shirka shirka ba nashi bane shirin da yayi kar ya tunani za su shiga musulunci ba za su shiga musulunci ba ba za su musulunta ba Allah ya riga da ya sani kafirai ne ƴan wuta ba za su musulunta ba shirin da yayi
Allah ya ce kai ka ce musu ya ku kafirai la a'budu ma ta'budu ba zan bautawa abinda kuke bautatawa ba ina kuna so ne ku rinjaye ni ku min wayo to ai Allah ya ankarar da shi Allah ya cece shi Allah ya kubutar da shi duk abinda kake daga ran da kai shirka aikin ka ya baci hatta manzon Allah Allah ya gaya masa la in asyrakta la ahbabanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin Allah ta'ala ya ce da kai shirka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yahbatanna amaluka da ayyukanka sun baci gabaki daya wala takunanna min al-khasirin kuma da ka kasance a cikin masu asara wanda suka zo duniya gaban za sun koma gaban za wuta ita ce makoman su Allah ka tsare mu daga wuta ka ce musu ba za ka bautatawa abinda suke bautatawa ba kuma ka shaida musu cewa Allah ya sanar da kai ba za su bautawa abinda kake bautawa ba dole kafuri ya shi Allah ya sani ƙarya yake a zuciyar shi sai gashi manzon Allah yana bayyana masa abin da ke cikin zuciyarsa ka gaya musu ba za ka zama mai bautawa abin da suke bautawa ba kuma su ma ba za su zama masu bautawa abin da kake bautawa ba me za a yi ayi wadiyar dila kowa ya kama gaban shi lakum dinukum waliyadin addini na yana gare ni addinin ku yana gare ku ku ci gaba da bautan taguta ku ci gaba da bautan abinda kuke bautawa ni ko zan ci gaba da bautan Allah madaukakin sarki wani director ne a wani ministry deputy director shi ba musulmi bane sai ya zo shi ya same shi ya ce oga ga appointment guda biyar kai ka dauki daya ko ka dauki biyu abawa deputy director daya abawa mataimakin deputy director daya abawa executive secretary wajen daya duka alisabin shi guda uku nan duka ba musulmai bane shi da gaje an ce an bashi biyu sai ya ce sai ya kabi guda biyu suna da nawa suna da uku iya da nawa iya da biyu sun gama lissafi kafin su turo shi sun yi lissafi shi sai Allah ya ce mai innahum yakhiduna kaida yakiduna kaida in aka samu bakan guda daya sai ya ce oga ka dau daya in aka saka samu sai ya ce ka bar daya bai tashi sanin illan ba sai da suka je wajen wani taro sai wajen wanda suke matsayi daya sai ya tambaye shi yaya an samu slot ya kai da shi yace ai ga abin da ba ka tana suka shawari ita tabbas baka da hankali ko baka da wayo kai ne director a waje sai abin da kaga dama za a yi duka biyar din nan in kace ga wanda ka bawa ba wanda zai yi magana yace yanzu ga colleague nashi shi a wajen shine deputy director ogan shi ba musulmi ne ce slot daya ita o bashi a duk slot da ake samu tunda suke aiki shekara bakwai dayan ma alfarma ya roka na cewa dangin shi zai bawa sannan ya bashi da ya dawo da aka sake kawo guda biyu sai ya ce duka nashi sai suka nemi su masa bori sai dai ya ce ka bude musu wuta ai baka san aikin ka ba sai dai ya bude musu wuta sai suka gane cewa fa a dadin ma daga musu kafaye ina so ku gane cewa in akwai wasu a kasan ka ba musulmi ba to ya kamata kai taka dandan wajen mu'amala da su saboda Allah cewa manzon Allah yayi famahilil kafirina amhilhum ruwaida ka dakata musu ka bi su sannu sannu ka garanti situation din su in su ne ba su daga ma kafa kai ko ba a ce ka zalunce su ba ka ba su haƙƙin su amma abinda kake da iko kai iko akan shi shari'a ta yadda to duk wanda ya tsinci kanshi yayi taka dandan wajen al'amari da mu'amala da zai yi da su
in ba haka ba za su kai shi su baro shi kuma duk wanda yake jagoranci yayi adalci in yana so inda yake jagoranci ya ci gaba amma fa ka sani kai dan adam ne ko mai jagoranci dan adam zai iya yin kuskure ka mishi addu'a zai iya yin badare ba ka mishi addu'a yanzu in an baka commissioner sai a zaga a ce a ai sadiq aka bawa commissioner ministerin kaza an ce ya ci kudi to la Allah in kai aka bawa kudin da zaka ci ya fi nashi sai ka mishi addu'a congratulations da muke wa ƴan uwan mu lokacin da aka samu appointment ba congratulations za mu musu ba addu'a za mu yi musu wani ya samu mukami na kaza ka mishi addu'a ba murna ake yi ba ba yahudu ne yake murna saboda yana maka murna akan tafarkin sa kuma in ka dauki matsayin shi ka tafi akai to ka bar matsayin da manzon Allah ya daura ka akai manzon Allah ya ce hatta tufafi in kaga wani ya sa ka mishi addu'a tubuli ka mishi addu'a ba kawai a'a kar ka mishi congratulations ka mishi addu'a ka mishi addu'a Allah ya sanya albarka cikin abun da ya sanya ka mishi addu'a in an bashi matsayi ka mishi addu'a Allah ya ma jagoranci akan matsayinka Allah ya kame hannunka akan kuskure Allah ya baka iyar da amanin da aka tsara maka ka taimake shi ka mishi addu'a amma ka zo congratulations kun tafa next month zaka sayi mota la haula wala quwwata illa billah kakan shi zai sayar satan ko kuma satan kudin al'umma zai har kana ce ya san murna kobo bayan kobo Allah ya tambaye shi nan tashin biya to in ka ji wani ya samu matsayi kar ka ce mishi congratulations ka bi abin da manzo Allah ya faɗa ka mishi addu'a ka mishi addu'a ka mishi addu'a shi kuma wanda ya bashi matsayin shi ma ya masa addu'a tana tasiri tana tasiri kai ne gwamna ka ba wani commissioner wannan rantsar wanda ake yi addu'a ya kamata a musu ba rantsarwa ba kai da kake rantsar da shi kai za ka sa yi ha'inci to me yasa za ka ce ya rantse kuma wallahi duk wanda ya rantse da qur'ani qur'ani sai ya ci shi saboda qur'ani maganar Allah ce maganar Allah kuma siffar Allah ce siffar Allah kuma ana rantsuwa da siffar Allah ana ce wallahi zan yi adalci zan yi iyadda amana ba zan ci dukiyar al'umma ba sai wanda ya baka kai rantsuwan shi zai ce to na turo kuɗi ka raba kuɗin ka turo min kaza kaza ka je kai aiki da shi ka ci amanar al'umma ka ci amanar qur'ani shi saboda qur'ani yana kasancewa hujja akan ka ko a gare ka ran tashi alqiyama to wanda yake sawa ka rantse wai shi yake zuwa kuma yake sa ka ci amana ina amana take gomma kar a sa su rantse in tsarin doka ne sai su rantse to kar a ba su qur'ani a halin su kawai a ce abin da ya kamata a ce kawai su ce ni na ba ku doka ku bi duk abin da shugaban ku ya ce ku yi ku yi ko daidai ne ku yi ko ba daidai bane ku yi mun yadda za mu to an kubutar da ku in shugaba ya ce ku saci kudi ku saci kudi kun ci halas saboda an ce sharadi ya duk abin da ya ce ku yi ku yi ku yi to amma ya ce ku rantse ba za ku yi cuta kuma kun rantse kuma ya aiko kai cuta kuma kai cuta wallahi rantsuwa sai ta cika bon maka aje mishi aikin ka yafi maka alkhairi kai mai ba da aikin me ya kamata ka yi ka musu addu'a ku commissioner na ku ji tsoron Allah in na zame na ce ku saci kuɗi ku tuna min Allah ku tuna min Allah in nayi kaza ku dawo da ni hanya kuma ku yi kokarin isar da amana ina muku fatan alkhairi Allah ya taimake ku wanda zai ce ai a ƙarshe ana cewa so help me God ko to ai wannan rantsuwar ka gama yi ka gama rantsuwa ina zaka nemi taimakon Allah ai rantsuwa ba a neman taimakon shi ku dubi inda aka ce ai rantsuwa a cikin Qur'ani ba a ce a nemi taimako ba aran mu ba sai ka ba mu aya ba in aka samu zargi tsakanin miji da mata
Allah ya ce su yi rantsuwa in suka yi rantsuwa guda nawa guda hudu saboda shaidun zina mutum nawa mutum hudu Allah ya ce mai wal khamisatu sai mutum ya cika na biyar cewa fushin Allah da la'anta ya tabbata a kan shi in kana min al khazibin in ya kasance a cikin masu yin ƙarya to me yasa bai ce in ƙarya yake Allah ya taimake shi ba ku fahimci abun ba abun afili yake in so kake ka ce so help me god to kar ka ce su rantsi kar ka ce su yi alƙawari kai musu addu'a a ƙarshe sai su ce Allah ya taimake su sai Allah ya taimake su lokaci yayi abinda muka karanta Allah ya amfanar da mu baki daya Allah ya ba mu lada a ciki abinda muka kusuto da kuma Allah ta'ala ya gafarta mana in Allah ya kai mu gobe za mu shiga sabuwar sura mun zo ƙarshen sura za mu shiga suratul buruj ita ma tana da alaka da wannan sura masu damoyi da bukatu da suke cikin zukata Allah biya kowa bukatunsa Allah ya yi kowa damuwarsa masu neman addu'o'i da suke aikowa da waɗanda suka aiko da waɗanda ba su aiko ba Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗaya wannan ibada da muke yi ya Allah ka sa karɓaɓɓe ni ya Allah ka sa karɓaɓɓe ni dukkan abin da yake fitina da zai fuskanto mu ya Allah ka kawo mana shi waɗannan shugabanni da ka zaba mana ya Allah ka kame hannunsu akan kuskure ka tabbatar da hannunsu akan alkhairi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير ربي يسر ولا تؤسر رب تمن بالخير سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين